آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد mai girma kwamishiniyar mata da dukkanin irin tsarabe-tsaraben da ofis ɗin ta yi kunso wanda ba lallai ne na ji dai PS ya faɗa amma dai haddata masu bukata ta musamman Hajiya Amina Abdullahi HOD wadda ta samu wakilcin mai girma babban sakatare na wannan ma'aikata wanda yake dan uwa ne a gurina kuma amini manyan daraktoci na wannan ma'aikata manyan ma'aikata na wannan ma'aikata yan tawaga waɗanda muka taho da su tun daga kan daraktoci na KSSMB da shauran ma'aikata na wannan muhimmiyar ma'aikata da dukkanin al'ummar da take a wannan guri maza da mata ina mana sallama irin ta addinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabi sallallahu alaihi wasallam wanda cikin yardarsa cikin ganin damarsa da sahalewarsa ya yarda yau muka samu kanmu a wannan guri domin rako yar uwarmu ma'aikaciyarmu baiwar Allah mutuniyar kirki wadda Allah ya dubi irin ayyukanta na alheri ya yi mata sakayya irin wanda ya yi alkawarin yake yi wa mutanen kirki. Duk wanda ya yi abin kirki ubangiji ya yi alkawarin zai masa sakayya kuma ya saka mata da abin da yake na alkhairi. Kuma ina son gawa Dr. Binta Bala cewar wannan fari ne in Allah da alheri za ta dinga ganin sai da kasan tsinkewar carbi haka zai dinga biyo wannan baiwar Allah a ɗan takaitaccen lokacin da na samu kaina a wannan ma'aikata duka bai wuce wata uku da ɗan kwanaki kaɗan ba. Allah cikin ƙudurarsa ya nuna min irin hazaƙarta da irin ƙoƙarinta da abin da ake kira innovations da creativity nata. Wato Allah ya yi baiwa, Allah ya yi hikima, kuma shi kaɗai ne ya bawa kansa sanin irin hikimar da ya tattara a tare da ita. Ya sa manya mata wani abu da ake cewa kuma dama an san mata da wannan abin sai dai a ce wata ta ɗara wata tausayi da jin ƙai. A cikin dan abin da Allah ya hore mata na dan sa na kofofin kudin shiga take iya ware wani abu a cikin aljihunta ta lura da larurar wasu ta kula da damuwar wasu ta cire wani abu daga cikin aljihunta ta je ta yi tsari na musamman don inganta rayuwar wasu musamman masu bukata ta musamman. Wani shiri da ta yi babu dadewa wanda na je na halarce shi da kaina a makaranta ta masu bukata ta musamman ta tudun maliki don yara mata musamman don inganta tsabtarsu da tsabtar karatunsu da kuma ƙara jinjarin ɗinsu akan abin da za a yi na harkar karatu. Wannan abu da na je na gani ya bani sha'awa kwarai da gaske kuma ya ƙara ƙarfafa mata kima da daraja da mutunci a ido. Wannan ne yasa da aka naga cewar Allah cikin kudurarsa ya girmama ta ya ƙara mata matsayi ta hau matsayin darakta kuma an kawo ta wannan ma'aikata. Na yi farin ciki saboda na san ci gaba ta samu, na yi kukan rabuwa da ita saboda na san sabo da wanda ya saba da aikin alheri ba shi da daɗi ko rabuwa da wanda ya saba da aikin alheri bai da daɗi, amma daɗinsa kuma wanda ya saba da aikin alherin Allah ne ya duba aikin na alherin na sai ce da shi gaba. Wannan hal jazawul ihsan ila al ihsan ga wannan ya tada ni a kusa to wannan sakamako ne dama kamar yadda na faɗa Allah ya alƙawarin wannan aiki. So da haka wannan abu yasa daga cewa ya kamata in taso da kaina in kawo wannan baiwa Allah danka ta a hannunku a matsayin amana, kuma in gaya muku cewar in Allah ya yarda yadda ta amfani ma'aikatar hukumar ilimin sakandare ta jihar Kano haka za ta amfani wannan ma'aikata, haka za ta ci gaba da amfana jihar Kano baki daya, haka za ta zo da tsare-tsare da sabbin abubuwan da za su taimaki wannan ma'aikata da jihar Kano baki daya. Dokta, yadda na sanki da maganar hakuri da maganar kwazo wanda ba mai ta ba akan wannan, ina kira gare ki da ki ƙara ninkawa ki ƙara ninkawa ki ƙara ninkawa, ki ƙara yin hakuri domin dama ke mai hakuri ce, ki ƙara yin kwazo don ke mai kwazon ce, domin wanda duk ya kwazo to in ya yi iya abin da zai iya yi koma gefe guda kuma ya yi jira ubangiji. Wannan shine babban abin da zan baki na nasiha. Ina kira da su kuma jami'an wannan ma'aikata da su kama wannan baiwar Allah su rike, kuma abin da ya faranta min rai kamar yadda na faɗa tun farko zuwa da na zo na can da ɗan uwana shine kawo mana sakatare na wannan ma'aikata. Wannan ya ƙara karfafa mu gwiwa cewar Allah da wannan ajiya da muka kawo mun danka ta a hannu na gari, mun danka ta a hannun da ya dace, muna yi imani za su ga aikin da ya dace, za su ga tsarin da ya dace, kuma za su ga ci gaban da wannan ma'aikata za ta samu
ta karkashin irin tunanin wannan bayar Allah a madadin dukkanin waɗanda suka baro ayyukansu suka to don raka wannan baiwar Allah wannan ofis. Ina so in yi amfani da wannan dama in gode muku musamman daraktoci daga KSSNB da ma'aikatan KSSNB da 'yan uwanta na jini da 'yan uwanta na aiki da waɗanda suka yi aiki tare da ita mazan ku da matan ku kun nuna mata zumunci kuma yana roƙon Allah subhanahu wataala ya saka muku da dukkanin alheri. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya sa shigar ta wannan ofis da zamo shine silar karuwarta na arziki da ci gaba kuma ta ci samar da ci gaban kuma ta ci gaban kuma ya amfani al'umma. Dukkanin wani abin ki